A yanzu nan ake gudanar da jana'izar sheshin malami wato Maulana Shek Usman Bauchi, wanda jana'izarsa ta yi matukar baiwa mutane mamaki kamar yadda rasuwarsa ma ta baiwa mutane mamaki. Za ku ji abubuwa daban-daban waɗanda abubuwan za su yi matukar baku mamaki kamar yadda nake faɗa muku, musamman ma game da rasuwarsa da kuma abubuwan abin al'ajabinsa da kuma abubuwan da ya aiwata a raye, musamman ma adadin dukiyoyin da ya bari da kuma adadi na wato ƴaƴa da ya bari da kuma adadi na jikoki da ya bari da kuma adadi na tattaɓa kunne wanda ya bari, wanda kuma me ya basu har yanzu akwai su da yawa waɗanda suke raye. Adadin jikoki da 'ya'ya na Shek Maulana Usman Bauchi suna da matukar yawa waɗanda a yanzu za mu gaya muku su. Shek Maulana ya bar wato dukiyoyi daban-daban wanda wasu da yawa suna tashar shi kan cewa bai kamata a ce sheshi malami kamar wannan ba a ce yana da wannan adadin dukiya, domin wasu suka ce da kamar a ce dan siyasa ne da har sai an bincike shi. Shek Maulana Usman Bauchi ya yi abubuwa daban-daban wanda a yanzu za mu gaya muku su ba tare da ɓata lokaci ba, inda za mu hau kan musamman ma ɓangaren wasiya da ibari game da wanda zai sallace shi da kuma yanda za a raba dukiyarsa da kuma yanda za a yi da gidajensa da yanda za a yi da motocin da ibari da yanda za a yi da dukkanin wasu dukiyoyi da ibari. A yanzu za mu bayyana muku ainihin abubuwan da ya faɗa wajen wasiya, musamman ma ɓangaren almajiransa da ice ga wani adadin kaso da za a basu da kuma ɓangaren wasu yaransa ga adadin kaso da za a basu, ‘ya'yansa mata ga adadin kaso da za a basu, matansa ga adadin kaso da za a basu, ‘ya'yansa maza ga wani adadin kaso da za a basu, da dukkanin wasu wanda suke mai shidima ga adadin kaso da za a basu, sannan kuma bugu da ƙari wato dukkanin wasu abubuwa da ike gudanarwa ɓangaren wato kasafi na ɓangaren kama sallah da kuma ɓangaren wato zakka da dukkanin dai wani abu wanda a yanzu da yake raye yana damar da zai yi ga wasu wanda ya wakilta waɗanda za su wakilce shi akan wannan abu. Shek Usman Bauchi ya bar dukiya mai matuƙar tarin yawa wanda kamar yadda wasu da yawa suka ce da a ce yana raye, au da kamar a ce ɗan siyasa ne shi, da wasu suka ce za a bincike shi. Malamai daban-daban musamman ma na ɓangaren wasu daban, ba zan ce ga ƙungiya ba, amma wasu malaman da wasu almajiran da kuma wasu mutanen suna tashar shi game da rasuwarsa, inda wasu suke nuna farin ciki game da rasuwarsa, wasu kuma suke nuna alhini ma'ana baƙin ciki game da rasuwarsa, wasu kuma suka yi shiru su ce komai ba, inda wasu kuma suke ta rusa kuka game da rasuwarsa. A iya saninmu na ɓangaren addinin musulunci addini ne guda ɗaya. A matsayinmu na 'yan jarida bari mu gaya muku wani abu wanda ya kamata a ce ku fahimta. Ina so ku sani dukkanin wata kungiya da kuka sani a cikin addinin musulunci ba addinin musulunci ne yace a yi ta ba, sai dai kowace kungiya tana da tushe nata kuma sannan tana da wata manufa tata, haka zalika kuma tana da fatawa a kanta, sannan kuma dukkanin wata kungiya tana da ƙarfi idan kai mabiyinta ne, amma idan kai ba mabiyinta bane ba za ka taba ganin wato ƙarfi na wannan kungiya ba, kuma sannan ba za ka taba sanin fa'idar cikin wannan kungiya ba, haka zalika ba za ka taba sanin wata falala da take cikin wannan kungiya ba. Inda a yanzu za mu fayyace muku kaɗan daga ciki. Addinin musulunci wallahi bai ce a yi ɗariƙa ba, addinin musulunci bai ce a yi shi'a ba, addinin musulunci bai ce a yi ahli sunna ba, addinin musulunci bai ce a yi izala ba, addinin musulunci bai ce a yi tijjaniya ba, addinin musulunci babu wata ƙungiya da ya kawo. Addinin musulunci ya kawo musulunci ne kamar yadda izo a rubuce kuma kamar yadda izo a bayyane. Dukkanin waɗannan ƙungiyoyi babu su a zamanin sahabbai. A zamanin sahabbai waɗanda suka yi rayuwa da manzan Allah da kuma jikokin manzan Allah, dukkaninsu babu waɗanda suka ce ga wata ƙungiya wanda za a yi. Amma kamar yadda na faɗa muku, dukkanin wata ƙungiya ta samo sula ne ta wata hujja mai ƙarfi wanda tana ganin cewa idan ta miƙe akan hakan za ta samu tafarki madaidaici kuma za ta samu abin da ya dace. Musamman ma ranar gobe kiyama, mafi yawancin ƙalubalen da muke samu shine nuna bambanci. A misali, idan kana izala, ina ɗariƙa, ka yadda da ƙabilarka au ka yadda da ƙungiyarka, na yadda da ƙungiyata, to me na yi min fatan shari, me na yi min fatan mutuwa, me na yi min fatan tsiya? Kowa ije yi ƙungiyarsa. Kamar yadda muka sani kan cewa idan kana kiristan ina musulun, mu haɗa kanmu mu yi rayuwarmu tare domin gudanar da rayuwa tare, a mutu a gudu tare, a tsira tare. Ka yadda da addininka, na yadda da addinina, kana sa rai zaka shiga aljanna a addininka, haka zalika ni ma ina sa rai zan shiga aljanna a addinina. To me na faɗa, me kuma na gaba, me na yin zamba cikin aminci, me na nuna bambancin addini?
amma a yanzu rayuwarmu ta riga ta koma kan cewa musamman ma game da wasu inda aka tsani wasu ƙungiyoyi daga cikin addinin musulunci musamman ma ɓangaren shi'a inda ake zagin 'yan shi'a ake cin mutunci su ake wulakanta su. Nake ganin cewa addinin musulunci kamar hakan ba daidai ba ne. Idan kana ganin cewa ba sa kan daidai ka kyale su akan ba sa kan daidan su, suna ganin cewa suna kan daidan su, ba sai ka zage su ba. Garin zagin su he su ga aljannan kai kuma ka zo ka shiga wutar. Garin tsine musu su he su je su ga aljannan kai kuma ka zo ka shiga wutar. Garin munafurcin su he su je su ga aljannan kai kuma ka je ka shiga wutar. To me akai kenan? Kaga an yi ba ai ba. To da haka ni a gani na bai kamata yanzu kamar a zo a dinga zagin kungiya ko addini ko wani abu makamancin hakan ba, musamman ma game da wannan sheshin malami Shek Dahiru Usman Bauchi. Bai kamata a zo a dinga zagin sa bayan ya rasu ba, inda wasu suke yin abubuwan da bai dace ba, inda wasu suke yin abubuwan da kamar ba su da ilimi. Ko da abokin gabarka ne ya rasu, a gani na cewa idan ya rasu in ma ba za ka iya cewa Allah ya ji kansa ba, kai shiru da bakinka, ba sai ka je kana zage sa kana gara haka kaza ba. Sannan bugu da ƙari idan muka dawo ɓangaren Shek Dahiru Usman Bauchi, musamman game da rasuwarsa ta zo da abubuwa daban-daban, wanda rasuwar tashi wasu da sun yi cece kuce akan rasuwar tashi. Wasu da sun bayyana cewa ya daɗe yana tafiya kwanci a tashe. Ma'anar kwanci a tashe shine sai bayan ya warke an dan dauki lokaci sai ya ƙara koma ya ƙara kwantawa. Amma kamar yadda wata wasiya ta bayyana cewa daidai lokacin da ya bada wasiya kan cewa wannan rahin lafiyar da ya kwanta ya ji a jikinsa ba ta miƙewa ba ce, ya ji a jikinsa. Haka ne yasa ya bada wasiyoyi na bangaren yanda za a yi da dukiyarsa da kuma yanda za a yi da dukkanin wasu abubuwa da yake iko da su. Kuma tabbas 'ya'yansa mahaddatar karatun alkur'ani ne, haka zalika kuma sanannu ne su a bangaren karatun boko, musamman ma bangaren addini, inda sun ɗauki wannan wasiya kuma sun rubuta ta a rubuce domin kasa saba mishi bayan ya rasu. Ma'ana kada Allah ya mantar da su, shi yasa suka yi a rubuce kuma tare da 'yan uwansu baki ɗaya da 'yan uwa baki ɗaya, inda suka komai a rubuce domin su gudanar da wato jana'izarsa. Bayan su gudanar da jana'izarsa sannan kuma su zo su ɗauko wannan takarda su bayyana dukkanin wata wasiya su yi ta a aiwace. Dai ana ta cece kuce game da yadda za a yi rabon gadansa. Mamaci yana so a ranar da aka kai shi ana binne shi a dawo a raba gadansa. In ba dama a yi jinkirin ranar sadaka 3, in ba dama a kai ta sadaka 7, in ba dama a kai ta 40. Shin Shek Dahiru Usman Bauchi a wannan lokaci za a yi rabon gadansa, musamman ma bangaren wasiyoyin da ibari. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa a cikin wannan tasha tamu mai suna DM Hausa TV. Wannan tasha tamu tana ɗaya daga cikin tashoshin da suke kawo sababbin labarai, musamman ma ɓangaren malamai, 'yan siyasa da kuma talakawa har ma attajirai.